Ba sabon labari bane cewa sanarwa ta dinga yaduwa akan shafukan sada zumunta kan cewa za a gudanar da zanga-zanga ta lumana a ƙasar Najeriya, wanda masu gayyata akan wannan zanga-zanga mafiya yawan su matasa ne. A ranar 1 ga watan Agusta na shekarar 2024, dandazon matasa suka fito a sassan Najeriya domin gudanar da zanga-zanga ta lumana. Sai dai kuma wasu bangarorin an gudanar da zanga-zanga ta lumana, wasu bangarorin kuma abin da aka gudanar ba zanga-zanga ba ce aka tsaka. Ba zai zama sabon labari ba idan muka ce da masu kallon mu su duba su ga yadda aka dinga yin sata ko kuma kwashar kayayyakin gwamnati ko kuma kayan al'umma a yayin gudanar da wannan zanga-zanga. Wasu daga cikin masu zanga-zanga sun fito ne domin su yi zanga-zanga ta lumana, wasu kuma sun fito ne domin su yi zanga-zanga suke ba ta lumana ba. Domin kuwa mun ga yadda wasu gurbatattun matasan suka dinga yin sata ko kuma ɗiban kayan al'umma. Shin ku a ɓangaren ku wace irin zanga-zanga a gudanar? Ta lumana ce ko akasin haka? Ku bayyana mana a comment.